ni biredi nake kuma bota, wata ya daban ya maza ai na sota. Ba abin da ba zan yi ba kanki, ba ta ki da ƴaƴan bai bane iya mota, ba fari bane a je bota. Za mu wuce Nijar mu je mu kalli raƙuma, mu shiga Sahara mu ga al'adunsu. Ga sarkin Facebook sai mun gaya muku. Yan YouTube ba ku da aiki sai haɗa bala'i. Saboda daga na ce zan tafi Nijar sai ai ta ce ku ce. To ai bari ku ji in gaya muku. Wallahi ni har ga Allah a zuciyata ba garin da nake jin daɗi idan na je irin Nijar. Kuma kusan ni 'yan Nijar, duk wanda yake a Nijar ya riga ya san ni masoyiyar 'yan Nijar ce. Domin kuwa ku je Agadas a baku labari gidan Sultan Ayar yanda Rashida take a Nijar. Ni har gida aka ban a Agadas. Kun ga ku ai idan na bushi iska can nake tafiya na huta. Ai dole ku in ce gwara in je Nijar tunda na san Nijar din, kuma na ƙara faɗa wallahi tallahi Nijar ta fi min Dubai. Yawwa. Sai dai ku mutu. Assalamu alaikum. Yawwa, mu alaikum. Gani ga Tahir Mani A Germany. a Germany ga Ciya. Muna Germany ne. Kingdom. Muna Germany ne, amma kuma daga nan za mu wuce Nijar mu je mu kalli raƙuma, mu shiga Sahara mu ga al'adunsu. Ga sarkin Sai Facebook mun gaya muku muna shi jin ne daɗi. baban abun nan. Yawwa. Kai bari ku ji har da sarkin Facebook in gaya muku, wallahi ku kiyaye mu. Duniyar nan sai a hankali. Duniya sai a hankali, in ta yi daɗi ka hau jirgi.